Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Mutane suna cewa me yasa yanzu ban mutu bane magana akan Sadiya. Ni wannan abin ne kawai di. Ba ma san abin da zan ci. Wallahi tafsiri ne kawai take bayan na ran girman Allah. Mutane ku ku rinka fahimta gaskiya fa. Kuma ku rinka shin tsoron Allah. Sadiya Haruna mutane sun sayo ta a gaba ba abin da ba sa iya bace akan ta fa. Hassan Makeup ya fashe da kuka duba da irin halin da Sayyida Sadiya Haruna ta tsinci kanta a wannan 'yan satuttukan. Idan ba a manta ba dai, a 'yan satin nan ne dai wani sautin murya da yake yawo a shafukan sada zumunta wanda ya bayyana aka jiyo muryar Sadiya Haruna tana kiran mijinta Best Choice da ya zo su je gurin wani malami wanda za su je su sha jini. Cikin muryar an jiyo Sadiya Haruna tana cewa Best Choice da ya sako fararen kaya tare da alamar madara idan zai zo za su je gurin malamin ne ko malamin shan jini. Wannan magana tata na cewa za su je shan jini ya tada tarzoma a shafukan sada zumunta waɗanda mutane suke ganin cewa Sadiya Haruna ya ƙungiyar asiri ce tana yin tsafi. Wannan batu da ya tada wa Sadiya Haruna hankali wanda ya sa mutane aka yi ta fito da wasu maganganunta. Duk da Sadiya Haruna ta yi ƙoƙarin kare kanta, amma har yanzu batutuwa ne suke ta fitowa akan Sadiya Haruna da kishiyarta. Har yanzu dai rigima ta ƙi cinyewa, inda wasu daga cikin ƙawayen Sadiya Haruna suka ci gaba da fito da wasu kalamai da kuma wasu maganganu da Sadiya Haruna ta yi. Wannan dalilin ne yasa Hassan Makeup ya fashe da kuka yana cewa Sadiya Haruna ƙawarsa ta shiga wani hali mai tsaka mai wuya. Ga dai Hassan Makeup. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane suna cewa me yasa yanzu ban mutu bane magana akan Sadiya. Ni wannan abin ne kawai di. Ba ma san abin da zan ci. Wallahi tafsiri ne kawai take bayan na ran girman Allah. Mutane ku rinka fahimta gaskiya fa. Kuma ku rinka shin tsoron Allah. Sadiya Haruna mutane sun sayo ta a gaba ba abin da ba sa iya bace akan ta fa. Wallahi ni tafsiri take bayan na ran da Allah ba san abin da zan ci na ran da Allah hayyi abin kawai ya rikita ni da wannan kuma ga abin sama ga wannan ta gaba na. Allah sa mu dace. Heki hakuri boys je ba san ki be yake. Kina heki kiyaye ki san wanda zake rinka ima boys. Kawai ki kiyaye. Ki kiyaye. Ita mata shi ce dole ne wai shi dole ta zo hannunta, amma kuma wanda duk wani mai hankali ya sayar wani ai in ma gaskiya ne in ma ba gaskiya bane ba ta ya za a yi a ce in hakkina yayi in hakke isha jini ce ai ke kamata yayi ba haikin ga mashi ba haikin duk inda kika ce a yanda yake son ki duk inda kika ce bi ki zai. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.